je mun yi bayani akan hannu da mutane suke da shi dumu-dumu a cikin al'ummarmu wajen zuban jinin bayin Allah, amma waɗansu ba su ankara cewa gudumawa suke bayarwa wajen zub da jinin bayin Allah ba. Daga ciki akwai direbobi. Wani za ka samu shi kaɗansa yanzu daga fara tuki zuwa yau aƙalla ya kashe sama da mutum 10, kuma duka kisan ganganci. Jiya mun ambata da wannan satin ne muke da wannan laccar insha Allah da Dr. Mansur Isa Yalwa, amma yanzu akwai yiwuwar sai bayan sallah insha Allah, game da abin da ya shafi waɗannan munanan ta'annuti da al'ummarmu suke jefa kansu a ciki. Wani direban ba zai hau motar ya fara tuki ba sai ya yi shaye-shaye, wani sai ya sha wiwi, wani sai ya sha tramol ɗinsa, wani sai ya harba ƙwayoyinsa tukunni ya ɗebi bayin Allah ya je watsar da su. Sannan shi kansa wadda aka ɗauke shi na da hannu wajen kisan kansa idan aka wuce ƙa'ida ya sa ido yana gani, balle wadda shi zai zuga